Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka kuma da fatan kowa na nan lami lafiya. Fari yana so zai bayani ne akan halin da 'yan arewa suka shiga gabaki daya a kasan nan. Kuma bayanin da zan yi a takaice ba wani bayani ne ba illa iyaka in ce ai hakuri. Komai ya faru dama hakurin ita ce. Amma ba hakurin kawai za a yi a zauna a zuba wa lamarin ido ba. Abin nan ba yau an ka fara ba, an jima ana yin ta. Don haka lokaci yayin da za a zauna a nemi mafita game da wannan abu. Wannan abin da ya faru a Ibadan kwanan nan, idan jama'a ba su kai zuciya nisa ba, dole ne wani ba zai hakura ba sai ya koma arewa ya je ya nemi wani bayarbin shi ma ya bige ya kashe ko inyamuri. To ba haka, ba abin da ya kamata a ce an yi ba kenan. Ya kamata a ce an zauna an yi nazari meye dalilan da sun kasa yan kudancin kasar nan suke rena wa 'yan arewa wayo. A zauna tattauna, kowa ya bada nashi shawaran da ra'ayi, sannan sai a nemi mafita gaba daya. Amma da fari dole ne kowa ya san cewa 'yan siyasan arewa sun gaza. Wannan wahalan da 'yan arewa suka shiga a arewan da kuma kudu, har abin ta kai ga masu zaman arewan ya gagare wasu, dole za su gangaro zuwa kudu neman abin da za a ciyar da iyali. Duk da haka ba bar mutane sun zauna lafiya ba. Wai me ake so ɗan Najeriya ya yi ne, musamman shi ɗan arewa? Kuɗi mutanen nan kun kwashe gabaki daya ku 'yan siyasa. An jima ana wannan abun kuma 'yan arewa su suke wahala gabaki daya. Duk da cewa na san cewa kowa na wahala a kasan nan a wannan yanayin da an ka shiga, amma 'yan arewa sun fi kowa wahala a kasan nan. Don haka me mafita? Zuwa ya kamata a yi, a zauna a tattauna, kowa ya bada nashi ra'ayin su waye suke da laifi, su wa suka haddasa wannan abun. Dole da hannun 'yan siyasan nan a ciki, su suka haddasa wannan abu, ba musulmin ba, ba kiristan ba.